Barkamu da warhaka. Barkamu sake kasancewa da Bani Science School cikin sabon darasin Mathematics, ci gaban darasin Basis of Calculation kashi na 13. A wannan darasi din za mu magana ne akan Indices darasi na 4. A yau za mu yi magana ne akan Power Law. Idan ba manta ba, a darasin da suka gabata mun yi bayani akan Product Law, Division Law, mun yi kuma bayani akan Power of 0 da kuma Power of 1. Nan ya zama laws guda 4 kenan. A yau kuma za mu bayani ne akan Power Law wanda zai zo ya zama mana na 5. To, za mu je kai tsaye. Power Law ya ce, idan aka samu misali A raised to the power of 2, ko kuma mu mu ce A raised to the power of X, sai aka ce su din gaba daya raised to the power of Y. To, yadda ya ce, kawai za ka ce A din ne za ka ce kawai X times Y a sama. Idan ka X times Y, kaga za ka zo ka samu A raised to the power of X, Y. Idan ka cire multiplication sign kenan. To, wannan a cikin alphabet kenan. Bari mu sa number, misali sai ka zo ka samu A din ne raised to the power of 2, sai aka ce duka a bracket amma raised to the power of 3 yanzu. Za ka ce kawai za ka ɗauki A din nan ne sai ka raised to the power of 2 times 3, wanda zai zo ya ƙare a matsayin A raised to the power of 6. Idan muna so mu tabbatar maka da wannan, ko kuma idan za mu nuna maka wannan ta hanya daban, ko kuma yadda muke verifying sauran laws na indices din, sai mu ce kai ne ka zo ka samu A raised to the power of 2, A raised to the power of 2 tukuna, sannan A raised to the power of 3. Yadda za ka ce shi ne, ai A raised to the power of 2 din nan ne aka ta yi har guda 3. Ma'ana, idan da za mu ɗauki wannan duka a rufe, sai muka ci raised to the power of 3, to muna nufin ai A raised to the power of 2 din ne misali a rufe haka, times A raised to the power of misali 2 din ne a rufe haka, times A raised to the power of 2 din ne misali a rufe haka, har sau gida 1, 2, 3 adadin wannan 3 din, kamar da yadda muka yi a darasin farko na wannan indices. To, yanzu tun da haka ne, mu ba sai mun yi cycling nashi ba, za mu fahimci cewa kawai za mu iya barin shi a matsayin haka. Ma'ana, A raised to the power of 2 times A raised to the power of 2 times A raised to the power of 2. To, amma shi wannan A raised to the power of 2 din ma yana nufin A ne times A. To, in haka ne, ai sai mu ce wannan A din shi ma yanzu bari mu buɗe shi. Ma'ana sai mu ce wannan A din ma ai A times A ne. Sai mu ce to bari mu sa shi a bracket. Sai mu ce ga multiplication sign nashi a nan. Wannan A din nan shi ma misali yana nan a matsayin mu sa a bracket mu ce A ne times A, sai mu sa a bracket, sai mu ce to ga multiplication sign din nan. Sai mu zo mu ce wannan A din nan ma shi ma ai yana daidai da A ne times A. Kaga a ƙarshe za mu ƙare da ta hanyar cire bracket za mu zo mu ƙare da nan ga A times A daga cikin bracket, ga wani multiplication sign din, sannan ga A times A daga cikin wani bracket, ga multiplication sign, sannan ga wani A daga times A daga cikin bracket. Kawai sai kai lissafi ka ce A times A, kaga A ɗaya, 2 kenan, 3, 4, 5, 6. To kaga zai tabbata mana matsayin fa A raised to the power of 6 ne. To don haka babu gardama, za mu gane cewa ashe A raised to the power of 2 misali sannan raised to the power of 3 yana daidai da kawai mu ce A raised to the power of wannan 6 din, ta hanyar cewa kawai sai mu ce ai A raised to the power of A raised to the power of 2 a bracket raised to the power of 3 kawai na daidai da A raised to the power of 2 din ne times 3, which is equal to A raised to the power of 6. Kawai ya ƙare. Wannan mun yi da alphabet, bari mu yi da number. Misali, sai kai ne aka zo aka baka aka ce 4 raised to the power of 3, sai aka yi a bracket, sai aka zo aka ce raised to the power of 2 haka a waje. Kaga kawai za ka ce ai A4 ne raised to the power of 3 ne times 2 a sama, sai zai ƙare da 4 ne
raised to the power of 6. To in za mu tabbatar kuma sai mu ce ai 4 raised to the power of 3 a bracket raised to the power of 2 din yana da mu ce 4 raised to the power of 3, mana wannan gaba daya squarensa, mana shi din irinsa guda biyu kenan. Duk da cewa 4 raised to the power of 3 ne, amma yanzu irinsu guda biyu sun yi multiplying junansu, sai mu ce ai kawai yana daidai da mu ce 4 raised to the power of 3 ne times 4 raised to the power of 3. To warware wa'innan 4 raised to the power of 3 din nan guda biyun nan za mu iya cewa ai kuma za mu iya cewa is equal to 4 times 4 times 4 a matsayin 4 raised to the power of 3 kenan. Sai mu ce multiply by wannan shi ma haka ne, sai mu ce 4 a cikin bracket, mu ce 4 times 4 times 4 a cikin bracket, kaga mun samu 4 raised to the power of 3 wuri biyu. To daga ƙarshe kasancewa duka multiplication ne babu wani addition a ciki, kakan iya cire division sign din gaba ɗaya, sai ya zama kawai kana da 4 raised to the power of sai ya zama kawai zaka irga cewa 4 times 4 times 4 times 4 4 times 4 5 times 4 6, kaga ya amsa mana cewa 4 raised to the power of 6 ne kawai. To daga ƙarshe idan muna son mu danna calculator za mu gano 4 raised to the power of 6 din nan yana daidai da 1024 a adadi, mana 1024. To kaga yadda abun yake da sauƙi muddin ka fahimta, kuma koda nambobin sun fi haka yawa, kuma koda a ce ma wasu abubuwa ne daban, misali kai ne ka zo ka samu an ce maka ai z ko mu ce z sai a ce raised to the power of 6, amma shi din ma raised to the power of 5, kawai ka ce z din ne raised to the power of 6 times 5 which is equal to z raised to the power of 30, shikenan baka da wani tashin hankali. Kaga zai raised to the power of 30 kuma saukin dannawa yake a calculator, misali inda z din number kenan ko in ce z. So kaga a takaice dai yanzu mun ma bayanin menene power law. To yanzu abin da zamu duba a gaba shine fractional law. So fractional law shi yana zuwa kamar law na 6 ne, ma'ana number 6 ne shi. Wannan shi yana nufin ko kuma yadda yake amfani shine ya ce in har ka zo ka samu wani abu kamar a sai aka mishi raised to the power of 1/2, abun da yake nufi shine kawai ka zo ka ce ai a ne raised to the power of 1, mana wannan 1 din kenan fa, sai kuma ka ɗauko square root ko kuma ka kawo root sai ka sa adadin root din kuma ya zai yawan abun da ke ƙasa, mana denominator wannan power din sai ya zama nan 2. Kaga kuma muka faɗa a darussan baya muka ce wannan 2 din ba sai ka rubuta shi ba, muddin 2 ne a wurin ba 3 ba. Kaga sai mu ce kawai is equal to root, kawai sai mu sa a. To nan ma raised power din nan da yake raised to the power of 1 din nan power of 1, mana cikin law da muka yi a bayan nan muka ce duk wani abun da aka ce power of 1 kawai yana daidai da wannan abun. To yanzu maimakon mu rubuta power of 1 tunda mun san yana daidai da wannan abun, kaga kawai sai mu bar power rubuta power din, mana a raised to the power of 1 daidai yake da a, to sai mu bar a din kawai, mana dole sai mu rubuta power ne, kaga ba sai mu rubuta ba. To don haka idan aka ce fractional law kawai zaka duba menene a sama din, wannan sai ka sa shi, mana wannan sai ka sa shi ya zama yawan root din, wannan kuma ka sa shi ya zama yawan power da zai zo akan abun da aka sawa. Misali kamar nan yadda aka yi wa a, idan zan ƙara maka misali da mutum ka fahimci wannan da kyau sai in ce x ne aka ce raised to the power of 2/3. Kawai abin da za ka yi shine sai ka dubi menene power, muna da 2 muna da kuma 3 a matsayin denominator, wannan kuma a matsayin numerator, ko kuma mu ce dividend ko kuma mu kira na kasan a matsayin divisor. To sai mu ce kawai is equal to, sai mu sa x din mu din amma ga root din nan kuma yawan root din nan shine yawan abun da ke kasa, mana denominator fraction din, kaga sai zama 3 ne. 2 din nan kuma zai zo a matsayin power da yake kan wannan x din. To don haka kaga abun yana da sauki. Idan da a ce na zo sai na ce a'a ni nan ai bari in maka ma da abcd, sai zo in ce maka to ai gaba ɗaya ma a ne amma raised to the power of x ne over y, kaga mai sauki ne shi ma, sai ka ce equal sign kawai ka ɗauko a ɗin ka ce root ɗin nan ka sa nan y nan kuma ka sa x, shikenan ka gama ba da ansa. Kaga daga nan sai a iya barin abun haka. Kuma abun mamakin shine zaka iya zuwa wani lokaci kawai sai a zuwa baka haka, misali a ce
mu ce x ne raised to the power of a over b misali, sai a ce shi kuma is equal to kawai shi ma x din ne sai ka ce over a, nan kuma yawan root din shi ne b. Sannan kuma wasu lokutan kuma za ka zo ka samu wani yanayin da za a zo a ce maka ai a baka root din misali sai a ce misali sai mu ce k ne haka, sai mu ce raised to the power of x, sai mu ce nan kuma y, sai mu ce is equal to yaya, ma'ana ka mai da shi yanzu ya zama ta indices. Kaga sai ka ce kawai ok wannan shine zai zama a sama numerator, wannan kuma zai zama shine denominator, k din kuma zai zama a matsayin base namu, sai mu aje base namu sai mu sa x over wannan y shikenan. To don haka da mutum mai verifying wannan in muna buƙatar nambobi sai mu ce kai ne ka zo ka samu 27 misali an ce 27 haka, sai aka ce raised to the power of 2 over 3. Da ka samu 27 raised to the power of 2 over 3 haka ce ai is equal to kawai wannan bari mu sa root haka, sai mu sa nan 3 nan kuma, ko kuma bari mu canza kalan 3 nan ma mu ce nan cube root ma'ana third root, nan sai ka sa 27, idan ka sa 27 sai kuma ga square a nan. To yanzu abin da za ka yi ne sai ka ce equal sign, ai shi da kanshi 27 din ma akwai hanyoyin rubuta shi, amma bari mu sa cube root haka, sai mu ce cube root na sai mu ce nan 27 square. To yanzu 27 square nan bari rubuta shi 27 square ba, sai in ce ai 27 square din ma yana daidai da 27 times 27, kaga daga nan na ga ya zama 27 square. To yanzu babu wani dalilin zai sa ya rubuta wannan square din. Shi yasa shi lamari na indices ko kuma in ce mathematics, duk inda ka zo ka ga gashi abu iri ɗaya ne amma yau ba ta haka ake son shi ba, sai ka canza ta yadda ake so. Ko kuma mu ce in ka fara simplification kawai sai ka bi ta yanayin da zai fi maka sauki. To yanzu a indices din nan ka danna wannan abun duka a calculator ba wani matsala ba ne, amma ka iya warware shi da kanka. Kana buƙatar ka ɗan san wasu dabarbaru da sauransu. Wa'innan dabarbaru ɗin su ne za ka yi amfani da su wani wuri da za ka zo ka warware wasu matsaloli ɗin masu yawa ta inda calculator ba zai maka aiki ba. Misali idan muka kwatanta a ce nan duka abcd ne ko kuma in ce alphabet. So yanzu bari mu koma kan maganar mu nan muna da 27 times 27, sai ka ce ai shine a matsayin 27 square. So good, ka tsallake step na farko, sai ka zo ka ce to ai kai 27 din da kanshi ma wani abu ne mai zaman kanshi, ma'ana yanzu kana so ka bullo yanayin da za ka samu a inda za a ce maka tunda yanzu cube root ne a kanmu a nan, kada mu manta wannan cube root din ne muke kokarin mu warware yanzu. To muna so mu ciro yadda za a ce wani abu ne amma cube, ta yadda za mu iya cancel out na wa'innan. To shine dabarbarun da muke kokarin mu yi, sai ya so sai mu rage da wannan namba din. To dabarbarun su ne ko kuma hanyoyin da zaka bin su ne. Tun 27 aka samu shi 27 din da kanshi, sai ka tuna wasu nambobi ne aka yi multiplying har aka zo aka samu 27. To in baka manta ba zaka zo ka samu, bari ma mu yi shi a gefe. Shi 27 din yana daidai da 9 ne times 3, ko kuma mu ce 3 ne times 3 shine a matsayin 9 kenan ba, sai mu kara da wannan sai mu ce wannan multiply by 3 din, kaga wannan shine 27. To tunda mun san wannan shine 27, ai sai mu zo mu sashi anan kawai, sai mu ce ai maimakon wannan za mu iya rubutawa ko kuma za mu iya rubuta kawai sai zan ce ai ga equal sign, sai in ce to bari mu rubuta maimakon nan yanzu sai mu ce 27 times 27, sai in ce to ga cube root na wanda kada ka manta za ka rika tafiya da shi duk inda za ka je. Nan cube root sai in ce to maimakon 27 yanzu zan rubuta wannan 27 din yanzu sa su a bracket, sai in ce 3 ne times 3 times 3, sai in sa su a bracket, ma'ana wannan 27 na farko, kuma dama muka ce ai times wani 27 din ne. To don haka sai mu ce kawai bari mu kara wani 27 din ma, kaga sai mu kara rubuta irin wannan abun a matsayin 27 namu din, sai mu ce 3 times 3 times 3, kaga kenan mun samu 27 guda biyu, ma'ana a matsayin 27 square ne anan. Tun da yanzu mun zo mun samu 27 square, ma'ana wannan shi kadai a nan, ma'ana wannan wurin 27 ne, wannan ma 27 ne, sai aka samu multiplication tsakanin shine 27 square, ma'ana shine dai muka warware tun farko a wannan wuri.
mana a wannan wuri kenan. To tunda haka ne abun ya zo ya zama mana, sai mu ce a duka nan multiplication ne, ai za mu iya cire bracket din nan, sai mu cire bracket din nan, sai zai rage mana da nan 3 times 3 kaga 3 biyu times 3 uku times 3 hudu biyar shida. Sai mu ce to ai tunda haka ne kawai muna da 3 times 3 times 3 har gida shida. To sai ka duba shin waɗannan ɗin za su kasu maka yadda za ka cancel out na wannan, ma'ana za su kasu maka gida uku. Sai ka guda in kai haka gida biyu ne kawai. To sai ka ce to bari mu gwada ɗaɗɗaya, in kai ɗaɗɗaya haka za ka zo ka samu har gida shida ne, kuma ba gida shida kake da bukata ba. To sai ka duba a hankali in kai bibbiyu wannan za ka samu gida ɗaya biyu uku. So kaga zai zama maka wannan gidan tamus wannan gidan tamus wannan gidan za ka gida uku akalla, ma'ana kashi uku. Tunda mun samu sun kasafu mana gida uku, kawai sai mu zo mu ce ai equal sign, sai mu ce ga root namu ma'ana cube root, sai mu ce 3 times 3 za mu kasafa su gida gida uku ma'ana bibbiyinsu. Sai mu ce times open bracket 3 times 3 close bracket, sai kuma mu zo mu ce har yanzu times 3 waɗannan masu ma a bracket nasu. To hakan shine ka riga ka rarraba su. So in muka duba da kyau a hankali za mu zo mu ga nan muna da gida guda uku. To a ƙarshe za mu zo mu ga su waɗanda suke cikin bracket ɗin nan 3 times 3 9 ne, ma'ana muna da 9 a nan times 9 a nan times 9 a nan. To amma mu ba ta haka za mu bullo masa ba. Yadda za mu fito masa ɗin dole sai mun sa su a ƙarƙashin wannan cube root ɗin, ma'ana sai mu ce kawai ai is equal to ga cube root namu, sai mu ce nan cube root. Bayan mun sa cube root sai mu ce to wannan da muke gani, ma'ana wannan 3 ɗin nan muka ce zai haifar da 9. To idan muka yi haka sai mu ce to 3 guda biyu na farkon nan kaga suna matsayin 9, sai mu rubuta 9. Sai mu ce to tunda akwai multiplication a tsakanin su, ma'ana wannan multiplication sign din wanda yake nan a tsakanin brackets din nan, sai mu zo mu ce to 9 ne, sai mu ce times ga wani na gaba, ma'ana shi wannan shi ma 9 ne zai haifar, sai mu ce times 9. Haka kuma in muka zo a gaba sai mu ce shi ma wannan times in muka dubi wannan shi ma zai haifar da 9 ne, ga multiplication ina dama mu riga musa, sai mu ce times 9. So kaga kenan waɗannan ko kuma wannan abu shine zai zama a matsayin an samu, ko kuma in ce wannan shine zai zama mun yi simplifying wannan wuri kenan ya zo ya dawo haka. To daga hakan nan kuma sai mu ce ai wannan abu ne mai sauki, cube root of 9 times 9 times 9, shi 9 times 9 times 9 har gida ukun nan ai in ban manta ba a darussan da muka yi na indices din nan kawai yana daidai daga ce 9 ne raised to the power of 3. To kaga mene burin mu dama mu tabbatar abin da ke ciki ya zama raised to the power of 3 da mutum mai sauki ko kuma mu ji daɗin yin cancel out na wannan da wannan. Kaga ƙarshe za mu zo mu rage da 9 ne a matsayin final answer. To ashe idan aka zo aka ce maka 27 ne amma aka yi 2 raised to the power of 3, kaga za ka zo ka rubuta shi a matsayin cube root of 27 square. So kaga yadda amsa yake karewa a matsayin 9. Wani hanyoyi muka bi, shi wannan 27 din za ka juya shi ta yanayin da kake so ko kuma yanayin da zai bada wani abu ne amma raised to the power of 3. Idan kai hakan za ka zo ka samar da ansan ka ba tare da kayan amfani da calculator ba, kuma da za ka danna wani a calculator za ka samu ansar a matsayin haka. To wannan hanyoyin da su za ka bi ka samu ansa, damar mu ka san hanyoyin da muka bin ne, ba wai ka iya na 27 kaɗai ba. Shin za ka iya yin na wani? In za ka iya ka yi sai ka tura mana a kamar ƙarƙashin wannan darasi din. Abu na gaba da za mu duba shine inda aka zo ka samu negative power, ma'ana negative power. Idan aka ce negative power ana nufin wani lokaci ne a zo a samu raised to the power of negative wani abu, kamar misali
kana da a ne muna yin tun ɗazun nan raised to power of x ko raised to power of y ko raised to power of b misali, to yanzu sai ka zo ka samu raised to power of minus 2 misali, ko kuma ka zo ka samu raised to power of minus a, to wannan shine ake ce mishi negative power, mana power din ya zamo yana da minus sign. To negative power shi ma yana da matukar sauki. Idan na ce matukar sauki na nufin sauki sosai, kamar ka yanzu anan kawai abin da zaka ce misali tuna ba ka zo ka samu raised to power of a ba, amma zaka zo ka samu raised to power of misali x. Kawai yanda zaka ce equal sign, sai ka ce farko zaka sa 1 divided by a raised to power of x. Ma'ana wannan a raised to power of x din nan an yadda da shi, amma kawai domin ka cire minus din nan sai ka sa wannan division, ma'ana sai kai 1 over waɗannan abubuwa. To in haka ne in san ƙara ma misalai da yawa sai in ce ma idan aka zo aka samu misali b raised to the power of misali minus 2, ka abin da ake nufi shine is equal to, sai ka ja 1 over b raised to power of 2. Ka duba yadda na yi, kawai b raised to power of din nan ne ya yi, amma domin cire minus din sai ka introducing 1 over waɗannan abubuwan. Haka kuma misali z ne raised to power of minus k, kawai za ka ce ai 1 ne over z raised to power of k, shikenan. Haka idan da nambobi ne misali 5 raised to power of minus b, kawai za ka ce 1 ne over 5 raised to power of b. To daga nan kaka kenan abun ya zama kawai minus din nan za a sa over wani abu ne. Kuma haka misali ka zo ka samu 6 raised to the power of misali minus 2, kawai za ka ce ai is equal to 1 over 6 raised to the power of 2, wanda in kai processing further za ka zo ka samu 1 over 36. To wannan misali masu sauƙi kenan. Sai kuma misali na gaba shine inda ka zo ka samu power din amma an zo an samu fraction. Idan mun manta ba a darasin wannan darasi din abu da muka yi a ƙarshe mun yi bayani ne akan fractional law. Muka ce idan ka samu a raised to the power of x over y, misali x over y, haka za ka zo ka ce a din ne amma root of y a din kuma raised to the power of x, ma'ana raised to the power of x haka. To a nan kuma idan da an zo an samu minus a nan, kawai za ka yi komai all over 1. Bari ƙara mana misali, mun zo mun samu inda aka ce 2 ne raised to the power of minus 3 over 4. Idan ka samu haka kawai za ka zo ka ce ai fourth root of 2 raised to the power of 3, amma duka over 1 dalilin minus sign din nan. To kaga kenan ni yanzu kawai idan ina so in sa maka over 1, kawai sai zan ce maka a raised to the power of misali 1 a minus 1, a raised to the power of minus 1, kawai zan rubuta akan a ne raised to the power of 1. Mun sani a raised to the power of 1 kamar da muka a misali law na 4 ko kuma ce law na baya, muka ce is equal to a. To kaga kenan hakan dalilin haka na rubuta a kadai. In kuma ina so in warware wannan negative sign din nan, kaga dole sai na introducing over nan, kaga a ƙarshe zai zama 1 over a. To don haka idan ina son yi 1 over a, kawai sai zan ce maka a raised to the power of minus 1. Idan ina son maka over 3, sai in ce 3 raised to the power of minus 1. So shi yasa a darasin da muka yi na inverse muka ce idan ka samu a in kai times 1 over a, zai zo ya kare maka a matsayin misali wa'inda za su haɗu, za su multiply junansu a sama, sai zama 1 times a, kana da a din sai zama a over a, zai zama a over a. Kaga wannan ya bayyana a matsayin is equal to 1. To tunda muka samu haka kuma, ni kuma yanzu idan ina so in ɓadda kai, sai in rubuta wannan 1 over a din nan ta hanyar ce maka a times a raised to the power of minus 1, domin shi wannan daidai yake da 1 over a. So don haka anan kaga sai ya zama maka kenan kana da wannan a matsayin kawai is equal to 1. So kamar yadda muka darasin inverse, muka ce inverse na a shine 1 over a. To kaga anan 1 over a kuma muna da hanyar rubuta shi ta haka, ma'ana ta hanyar indices, sai in ce shi wannan a raised to the power of minus 1 yana matsayin inverse na a ne. Kamar in ce maka b inverse na shine 1 over b,
domin kai hakan za zama is equal to 1. To 1 over b din sai rubuta shi ta hanyar cewa ta indices sai in ce ai 1 over b kawai sai in ce b ne raised to the power of minus 1. To kaga ashe wannan inverse ne na b din. Maimakon rubuta wannan ne kawai sai in yi amfani da indices sai in rubuta shi haka. To don haka ina ce maka 5 misali 5 times 5 raised to the power of minus 1 ina nufin is equal to 5 ne times 1 over 5. So abin da za mu koya a wannan darasi shine everything raised to the power of minus something, mana anything raised to the power of minus dole sai ka sa 1 over wancan abu din. To duk abin da nake son sa masa over 1 kawai zan sa raised to the power of minus 1 ne akan shi. Idan kuma ina so in sa wa abubuwa da yawa minus 1 kawai sai in ce raised to the power of minus 1. Misali sai zan ce a b c all over k, sai in sa duk a bracket sai in ce raised to the power of minus 1. Kaga ina nufin dukansu nan over ko kuma 1 over su din duka. Shi yasa idan muka zo muka ce meter over second, meter per second, sai mu rubuta shi a matsayin meter per second haka. Ma'ana muna nufin fa meter ne times 1 over second. Ma'ana wannan 1 over s ne. To tunda ya zama 1 over s kuma mun sani idan muka yi multiplying waɗannan za su yi multiplying junansu. Kaga kenan yana daidai da ka rubuta m ne times 1 all over s. A ƙarshe sai zama m times 1 a matsayin m kaɗai, kaga m per s ne. To ashe don na rubuta shi da haka duka abu ɗaya na rubuta. Sannan kuma kada mu manta idan aka ce a raised to the power of minus 2 over 3 kawai za ka yi kamar yadda ka saba. Waɗannan kawai ka ce is equal to a raised to the power of 2 din nan root of 3. Amma dalilin minus dole mu ja musu layi a sama. Da fatan mun fahimta ko mun gane yadda za ka yi idan har ka zo ka samu yanayin da ka samu minus a matsayin power. Kawai za ka yi 1 over waɗannan ababe ne. Kaga kamar nan ni zan iya ce maka an haɗa malo guda biyu ne. To in ka iya wannan kaga sai mu ce ka kai misali mathematics naka mataki na gaba. Sannan ba kowane rubutu ba ne ko kuma kowane calculation ba ne zai zama maka matsala, kasancewan ka iya warware indices. Idan kana bibiyan darussanmu na baya kuma ka yi fraction, yanzu ka samu indices, ka zo ka samu darussan sign da muka yi a baya, kaga zai mu ce kusan ka yi rabin tafiya ko kuma in ce ka fi rabi. Dalili da duk wasu abubuwan da zaka gani a mathematics ba su wuce kaga irin abubuwan da suka yi kama da indices, da suka yi kama da fraction, da suka yi kama da sign bane. Sannan steps din da zaka yi wurin calculation dole ne kana tafiya da waɗannan indices din ko kuma misali fraction ko kuma waɗannan signs din, da kuma darussa biyu da bamu yi ba su ne factorization da kuma change subject of the formula. Idan ka samu waɗannan darussa ɗin zai zama kusan ka samu guzuri duk inda ka ja cikin mathematics. Bara ka ji wata misali in ce bara ka ji wani wahala a cikin wannan mathematics ba, muddin ka fahimci waɗannan darussa ɗin da kyau. Shi yasa muke kira har kullum ka tabbatar ka fahimci darasi kafin ka wuce. Sannan hanyoyin da zaka bi ka fahimce su ɗin su ne kakan iya yin maimaita darasi. Misali kaga wannan darasi baka gama ganewa ba, kawai ka sake maimaita wannan darasi din zaka gane fiye da da. Sannan kuma idan kaya gagara kakan iya tura mana sako misali a gmail ko kuma in ce sakon email a mynewscienceschool@gmail.com ko kuma ka rubuta shi a comment section. Idan ko kana iya misali har haɗawa ko ka san wasu hanyoyi da zaka bi ka fahimci wasu abubuwan duka sai ka yi, amma baka fahimci darasi ba in ka wuce zai zo ya zama matsala. Kamar yadda muke nuna muku dai muna amfani da darussan da muka yi a baya ne da muke nuna muku na gaban. To a ce sai baka fahimci wannan darasi ba za ka fahimci darussan da za mu zo mu yi a gaba ba. Shi yasa ka zauna ka samu lokaci ka fahimci wannan darussa din na da kyau. Da wannan da muka kawo ƙarshen wannan darasi, fatan ku ji daɗi kuma kun fahimci wannan darasi din. Sannan muna sa ran kun fahimci darussan baya ma da ma darussan da za su zo a gaba.
har kullum mu Mani Science School muna masu muku fatan alkhairi. Idan har ka ji daɗin wannan darasi ɗin kuma kaga kan amfana, za ka yi supporting na channel namu ta hanyar yi mana liking, kai commenting, sannan kai sharing. Hakan ba ƙaramin taimaka mana zai yi ba, mana za ka yi supporting namu wurin gina wannan Mani Science School ɗin. Mun bar ku lafiya, gare ku Mani Science School.